musamman a wasu wurare masu ɗan girma. To ƙarancin amfani da wannan muna ganin watakila shi yasa tun da zamanin a haka ya taho, zamanin ɗan technology ne, sai ana tsokale-tsokale a intanet da sauransu. Muka ce to gaskiya wannan matsala ce wanda ya kamata a ce malaman wannan bangare lallai su lura da wannan, su ɗau mataki da zai zamanto an shawo kan wannan, ko jama'a da sauran ɗalibai sa yi sha'awa su ga cewa harshen na tafiya da zamani. Bai cin wannan akwai buƙatar a ce a ɗaliban harshen Hausa da malaman ana ƙarfafa cewa a dinga hulɗa tsakanin harsuna ko sauran ɓangarorin nazari wanda suke da alaƙa, kamar tsarin da muke a tsangayar fasaha ta nan jami'a. Idan ka zo karanta Hausa to dole ne ka je ka samu ita 'yar uwarta ko Ingilishi ko tarihi ko wani abu da ke fage ɗaya ka ɗauko darasi na aro, sannan ka koma kuma ɓangaren kimiyyar rayuwa social science ka ɗauko ɗaya ko pol science ko international relation ko economics ko sociology ka ɗauko ka haɗa. Kana digiri a Hausa amma kana da duk wani abu da ya shafi fasaha kana karanta shi. To akwai buƙatar waɗannan abun a dawo da su don magance irin wannan matsalolin, don wasu saboda an ce ido wa karaina ko ce wanda nake gani kullum. To saboda kawai jama'a sun saba da harshen Hausan sai suka ɗauka in ma mutum zo jami'a Hausan gida zai amfani da ba wata Hausa ita daban ba, Hausan nazari daban, Hausan kan titi da Hausan gida kuma daban. Sau da haka kuma a dawo da waɗannan malaman wannan ɓangare da sauran shugabanni su ƙarfafa gwiwa a dawo da waɗannan tsari wanda yake taimakawa ƙwarai da su. Kuma dama shi harshen Hausan kana karanta shi to fa kana karanta digirori da dama ne. Kana digiri akan harshen Hausan, kana digiri akan wasan kwaikwayo na Hausa, kana digiri akan nazarin al'adun harshen. Wannan a fagen harshen Hausa kawai kake ba, sannan kana digiri a Ingilishi, domin dole ka san Ingilishi da za ka yi aikin fasara, za kuma kai kwatancen na da tsarin sauti na Hausa da Ingilishi. Sannan kuma dole ne ka san harshen Larabci, domin mu'amalar Larabci da Hausa ya daɗe da wanzuwa kuma da masu da alaƙa a tarihi. Dole ne ka yi digiri a cikin harshen Larabci. Haka nan harshen Faransanci shi ma dole ka san wani abu. To duk da wannan fa in dai kana karanta digiri a Hausa to fa sai ka san waɗannan fagagen, domin harshen Hausa ta zama jini da tsoka da su. Don haka nan akwai buƙatar a ce lallai an dawo irin wannan, kuma mutane su fahimci cewa matsayin nazartar harshen Hausa ba matsayi ne wai digiri ɗaya kake karantawa ba, digiri 6 kake karantawa. Mai Ingilishi ba ruwan shi da karanta Hausa ka, ba ruwan da karanta French, ba ruwan shi da karanta Arabi, shi Ingilishi shi kawai karantawa. Mai anatomy shi kawai karantawa. Kai kun kana Hausa digiri 6 kake kodiya, kowanne fage suka karanta, saboda za ka yi hulɗa da shi, za ka yi mu'amala da shi. Sannan kuma an lura cewa da yawa daga cikin da suka jawo irin wannan matsalolin shine a jagorancin ɗalibai da sauran masu nazarin Hausan a ja su a jika a koyar